ku ziyarci arewa kuma mana subscribe na alamar sanarwa. Yawwa, yau ga sarawa ce tsakanin Adam Zango da Umar Sharif kuma tare da Garzali Miko. Za mu fitar da waye goni a cikin su. Bari mu ga waye zai fara. Adam Zango, bismillah. Let's go! Da kyau. Rawarka ta yi, sai dai kuma yau ban zo da abin rubuta ba, amma bari na sa maka makin ka a waya. Ka samu 53%. Yawwa, sai kai Umar Sharif mu je zuwa. Let's go! Babu abin da nake shakka, kin cin fitar fiska, to da girma kin tuka, da niyyar sarakai. Kai ma ka yi. Yawwa, sai Garzali Miko. Hey! What's happening? Kai wannan ta kai tsohuwar rawa ce. Cama dai an ji, bari mu kowa fasin nawa ya samu. To Umar Sharif kana da 44%, Garzali Miko kana da 23%. Na haka ba za mu faɗi waye ya ci sakamakon gasan nan ba sai amma kuma bari mu tambayi Bojo waye ya ci gasan nan.